So kowane kasuwanci da ka sani na online yana da applications nasu da suke amfani da shi. Misali ko kamar kasuwanci da cryptocurrency ko kamar kasuwanci irin namu na YouTube. So kowane application da kake amfani da shi yana danganta da yanayin amfani da shi zaka yi da shi a cikin kasuwancin da kake yi. Misali kamar namu YouTube, kaga YouTube application da za a dinga amfani da shi, zaka dinga amfani da shi wajen posting videos da kuma duba ranking. Balle ma YouTube shine kankar da application, akwai wani applications irin na YouTube Studio. YouTube Studio ana amfani da shi, zaka yi amfani da shi wajen irin ɗora thumbnail da kuma sauran abubuwa. Misali yadda zaka dinga duba ranking videos ɗinka da kuma recommendation da ake maka da kuma notification da ma kuma sauran abubuwa. Sannan zaka dinga amfani da irin vidIQ wajen ɗora tagging da kuma wasu abubuwa da inda zaka dinga search wasu keywords, inda zaka dinga ɗora bidiyon ka yana zama trending gurgurdan irin videos ɗin da suke trending a fina-finan Hausa ko kuma wasu videos da kake zo da dinga. Wannan application zaka yi amfani da shi ne gurgurdan aikin da kake so ya maka. Misali shine ba wai iya YouTube ne application ɗin da ake amfani da shi a YouTube ba, sannan kuma ba iya YouTube Studio ne wanda zaka yi amfani da shi wajen ɗora thumbnail ba. Misali shine zaka dinga amfani da KineMaster wanda zaka dinga editing din videos ɗinka, ko ka dinga amfani da InShot ko kuma ka dinga amfani da Video Show ko Viva Video. So wani other application ne, sannan zaka dinga amfani da Pixellab wanda da shi ake hada thumbnail din da ake dora, wanda za ku ga thumbnail shine irin wanda abin da za a yi maka a fiyari a gaban bidiyon kafin ka shiga cikin bidiyo, ko wani abu da zaka ga kamar hoto irin wanda za a hada shi, wanda shine zai dinga jan ra'ayin mutane ma suna shiga suna ganin bidiyon ka, wanda wannan shi yake dauka kusan 70% na abin da yake janyo maka views a bidiyon ka. In ka lura a masu hada irin videos na YouTube channel, wanda ya fi iya hada thumbnail za ka ga shi kanshi videos din su sun fi shiga akan wanda bai iya hada thumbnail ba. A wani lokacin ma za ka ga wasu kwata-kwata ma ba su amfani da thumbnail, wani bai iya hadawa bane ba, wani kuma za ka ga baya amfani da thumbnail. So amma a lokacin da kake so ka growing YouTube channel ɗinka, ba lokacin da ka dauka YouTube channel ɗinka ta dauka ko kai amfani da thumbnail ko baka amfani da thumbnail ba, inda mutane suka ga bidiyon ka, so already dama sai riga da sun san interested da kuma sun san wani kalan niche kake dora akan YouTube channel, wani kalan content kake amfani da. So amma lokacin da YouTube channel ɗinka bata dauka ka, ba da bukatar ka dinga amfani da thumbnail domin janyo ra'ayin mutane suna kallon videos ɗinka. So anyway dai a wannan YouTube channel ɗin mai suna Hausa Topics, insha Allah za mu dauki tun daga application ɗaya bayan ɗaya da ake amfani da su a manhajar YouTube, da kuma wani kalan abubuwa ne zaka yi wanda zaka janyo, misali tips and tricks wanda zaka yi ka janyo mutane su maka subscribe, wanda kamar yadda kuka sani shine misali a ce na buɗe YouTube channel na fara daga 0 subscribers, lokacin da na kai 1000 subscribers, lokacin da in ke gaya maka cewa ga hanyoyin da na bi na sha wahala har na kai ga na cimma wannan 1000 subscribers din har aka fara biya na. So yadda nake gaya maka wannan abubuwan zamu iya kira wannan abubuwan tip and tricks. So ina gaya maka wannan logic ne kai wanda zai fi maka sauki a ce tunda ka same tunda ni na sha wahala da sam kuma abin da nake so na cimma ina da sam abin da kake so ka cimma na 1000 subscribers da kuma 4000 watching time. So lokacin da na samu wannan abu guda biyu, so idan na zo ina gaya maka hanyoyin da zaka samu, so kai ma idan ka bi su hanyoyi ne masu sauki wanda za ka ga baka sha wahalan da wata ni na sha ba, tunda ina gaya maka already ni wahalan da na sha kuma wasu abubuwan zaka iya samu kana tsallakewa. So za mu ka bidiyo tun daga yanda application na farko da zaka dinga amfani da su irin na YouTube din, da kuma YouTube Studio da zaka ɗora thumbnail, da kuma yanda zaka dinga amfani da vidIQ, tun daga yanda zaka sauke applications din akan wayanka, da kuma yanda zaka seta, da kuma yanda zaka yi amfani da su. Insha Allah wannan YouTube channel din mai suna Hausa Topics za mu dinga kawo muku bidiyo da suka shafi aikin manhajar YouTube channel a harshen Hausa. So ku kasance tare da mu, ku danna subscribe sannan ku danna alamar karawa ta da duk sabon bidiyo da muka saki insha Allah za ku same su akan lokaci. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba. Thanks for watching and bye for now.